Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku Mubarak Fresh Boy. Da Allah jama'a taimaka mu da sharing in bidiyon nan da reposting. Muna so je inda muke so mu tura sakon mu. Saboda wayannan gada ne na unguwar Ramin Kasa, wato muna Dogoni ne. Muna neman tallafi ne a wajen gwamnati ko kuma masu kuɗin cikin gari da za su zo su taimaka mana na matsala ne na ruwa ya cika yankin unguwanninmu. Muna buƙatan a taimaka a zo a mana gada. To ga dai wannan babban mutumin za ku ji bayani daga bakinsa. Alan Gudu, za ka iya gabatar mana da kanka? To sunana Rabi Abdullahi Yusuf, kuma mazaunin cikin unguwar Ramin Kasa, wadda wannan unguwa tamu tana da ɗimbin tarihi a wannan gari na Fituskun, kuma a cikin wannan unguwa ta Dogoni Ward, wadda gwamnatin jihar Yobe tana sane da wannan unguwa, kuma sanatocinmu da 'yan majalisunmu duka sun san da wannan unguwa, kuma sun san irin sarakunanmu sun san irin halin da wannan unguwa take shiga duk shekara, wanda in ruwa ya zo ruwan ba shi da hanyar fita, yana shigowa ne ba shi da hanyar fita, kuma babu ma ƙarƙarinta ma mai girma sanata Istingush Bomai, Muhammad Bomai, wanda shi har tawagas ya turo cikin Ramin Kasa a lokacin da za mu zaɓe shi, ko muka yi kwanmu da ƙwarƙwata muka fita muka je muka zaɓe shi, musamman akwatinmu na Lamba Idrisa a cikin Dogoni Ward. Babu jam'iyyar da ta kai, babu wannan duka wannan na akwati ba wanda sai kai akwati. Yaran Gudu, an yi muku alƙawarurruka da dama akan za muku gada kenan, ba muku ba. Ƙwarai kuwa an mana alƙawarin za a mana har hanya ma da ruwan ya fita, to duka dai har yanzu ba ku samu wani cikakken bayani akan wannan. Yanzu na kalli kamar mutane masu wucewa ma sun biyo ruwa haka, kamar dole sai mun shiga shi, gashi ne ni ma da yake gani sai na tsallako ruwan ma na shigo, na tsallako na zo na same ku dan mu tattauna da ku akan wannan matsala din da yake dawo mu. To yanzu dai al'umman cikin garin Fituskun mu dai muna roƙo a taya mu da reposting sakon mu je inda muke so na wannan gada da muke so a taimaka a zo a muna na matsala na ruwa, saboda ƙananan yara 'yan makaranta nan ma haka akwai makarantar allo a nan kusa haka wanda suke karatu, saboda wannan hanya na rashin hanyar ruwa ma wasu ba sa ma zuwa wajen karatun. Yanzu ma dai yara gaskiya ba da yawa bane suke zuwa wajen wannan ɗaukan karatu. Yanzu dai Alan Gudu, wannan sako muna so ya isa ne wajen wanda muke so su isar mana sakon mu. Tsakiya cikin al'amarin duka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wayannan kuka namu ya isa gurin wanda ake so ya isa, kuma su duba mu da idan rahama, mutanen Ramin Kasa cikin Dogoni Ward, wadda duk lokacin da aka ce an zo zaɓe sai an shigo, ba wai an manta da mu ne, amma daga an tafi shikenan an manta da mu. To wannan shine muke ƙara jaddadawa, yanzu ma fa in an bar mu din ma ruwan zai ƙara zuwa ya wuce, kuma zaben zai ƙara dawa. To kuma in ba har mu ba mu ga cewa mun samu wani ɗan ci gaba a cikin wannan al'amarin ba, gaskiya al'amari duk abin da ya biyo baya za a iya ganin mu mun canja sheka don mu samu wanda zai ce zai mana abin da ya kamata gaskiya. Wannan shine muna kira gwamnatin jihar Yobe da sanata Bomai da 'yar majalisar mu Gimbiyar Tikau su duba mutanen Ramin Kasa a cikin Dogoni Ward da idan rahama. Wannan shine sakon da muke isarwa. Wannan ni da Bomai da wakilansa mun yi magana da su akan wannan ruwa na Ramin Kasa. Ina kira ga Alhaji Isufu Zaki, ka tuna da kai da Alhaji Bodori kun zo cikin Ramin Kasa, mun zauna da kowace, insha Allah za ku isar da sakon nan a mai girma sanata. To gashi nan dai yanzu ga ruwa damuna ta fara kankama. To tun daga yanzu gashi nan irin aikin da wannan aikin kungiya ce ta cikin Ramin Kasa ta dauki ɗawainiyar yinta dan ta yi gada da jama'a za su zo suna wucewa. Wannan na karan kanmu ne muka fara yin wannan aiki. Gashi nan mai haskawa yana haska muku, kuna ganin irin aikin da aka yi. Kuma yau din nan ma gashi abin da za a ɗora a kai ma ya zame mana abin alaƙaƙai sakamakon yanayin da ake ciki. Da haka muna roƙon dukkan wanda wannan abin ya shafe shi dan Allah a taimaka. Mutanen Ramin Kasa mutane ne kamar sauran mutane da za su yi walwala, kuma ya kamata mu ma a samu yi walwala kamar yadda ko ina suke walwala in an yi ruwa ya wuce. Da fatan Allah ya taimake mu. Madalla. Sunana Rabi Abdullahi Yusuf, mazaunin Ramin Kasa, ko masoyin sanata Bomai. Muna isar masa da wannan sako. Allah ya taimake shi, Allah ya koyi masa jagora, kuma Allah ya sa ya duba mu da idan rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.